أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan shekara ta 1441 wacce ta yi daidai da shekara ta 2020 wadda cikin kaddara Allah da ikonsa ya kaddara mana idin da zami na babbar sallah ya yi daidai da ranar juma'a. To yin haka kuwa akwai wasu maganganu na shari'a a kai wanda wasu suna ganin idan mutum ya yi sallar idi shi kenan sallar juma'a ta ranar da sallar azahar ta saraya a kansa ba sai ya yi ba, don kusan na ga shekara biyu baya har akwai matallatan ma da aka rarrafe waɗanda ba su fahimci yaya maganar annabi alaihi salatu wassalam take a kai ba, suka rarrafe waɗannan masallatai ba a yi sallar juma'a ba kuma ba su yi sallar azahar ba. Wannan kuskure ne, kuma kowa ya tabbata duk wanda bai wata sallah ba ta farilla wannan sallar tana kansa wajibi sai ya rama ta. Wannan ku ba wani abu ne ya jawo ba illa wata matsala da ta afku lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zaid aka rawaito daga zaid dan arkam cewa sayyidina muawiya dan abi sufyan Allah ya kara yadda a gare su ga baki daya ya tambayi zaid bin arkam, hal shahidta ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idaini, shin ka halarci idi guda biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ijtama'a fi yawmin wahid, da idin nan suka haɗu a rana ɗaya, ranar babbar sallah izama juma'a ce kuma ga idi, ko ranar ƙaramar sallah izama ga idi ga kuma sallar juma'a. faƙala na'am, zai da bin arkam ya ce na'am na halarta. sai da na mu'awai ce cewa da shi to me ya afku? kala sai ce sallar idi sun marakhasa fil juma'a, annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallar idi tare da mu sannan ya rangwame a bisa sallar juma'a. faƙala man sha'a an yusalli fal yusalli, wanda duk yake so ya yi sallah ta juma'a to ya zo ya yi sallar juma'a, wanda kuwa bai da bukata ya yi sallar juma'a to ya tafi gida, in ya je gida a lokacin azahar ya yi sai ya sallar azahar. saboda a lokacin kamar yadda malamai masu sharhin hadisi suka faɗa cewa mutane ne sun zo daga awali, daga kurare masu nisa, wasu awa biyu wasu awa uku tafiyar ƙasa ko tafiya akan jaki ko doki, a ce su zo su yi sallar ta juma'a su sake komawa awa biyu kuma su sake dawa awa biyu. annabi alaihi salatu wassalam bil mu'minina ra'ufur rahimun ne, mai jin kai ne ga al'umma, kuma addinin musulunci addini ne mai sauki. to ganin wannan sai ce an yi rangwame, wanda ya ga zai iya dawowa ya zo yi sallar juma'a to ya dawo, wanda ku duk ba zai iya dawo ba yi zamansa a can sai yi sallar ne azahar maimakon sallar juma'a, kamar yadda Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka fitar da shi. wannan shi ya sake karɓar hadisin da Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa qajtama'a fi yawmikum haza idani, bayan an yi sallar idi kenan, kamar yadda wata riwaya ta zo cewa ƙaramar sallah ce bayan an yi, annabi alaihi salatu wasallam ya jiyo ishe to ga idi ya haɗa muku guda biyu a rana ɗaya. faman sha ajza'ahu min aljuma'a, to wanda duk ya so, faman sha wanda duk ya so ajza'ahu min aljuma'a, saboda haka yayi wannan sallar ta idi to ta isan masa gabarin isallaci sallar juma'a. amma wa inna mujammi'una, mu za mu haɗa sallar mun yi jam'i, mun yi idi na ƙaramar sallah ko babbar sallah da ya dace da ranar juma'a, kuma sannan za mu yi juma'a, mujammi'una za mu haɗa su, mun yi wannan kuma a lokacin ta yayi za mu yi ta. to kaga anan shi ma ya nuna mana cewa yin shi ne aula,
ko da ka sallaci sallar idin, in kuma lokacin sallar juma'a yayi ka yi din shine aula, dan in kai ka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya ce wa inna mujammi'una, mu za mu hada mun yi idin kuma za mu yi sallar juma'ar, kamar yadda Hakim da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito. Haka na wannan sai ya sake karbafar hadisin da Abdullahi dan Umar Allah ya kara yadda a gare su ifada yake cewa ijtama'a idani ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idi biya haɗu lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, fa salla bin nasi, sai ya salla da mutane, annabi kenan, sun makala sannan ya ce man sha an ya'ti al-juma'a, wanda duk yake so a cikin ku ya zo sallar juma'a falyatiha, to ya zo mata. man sha'a, wanda kuma yake so an ya takhallaf falyatakhallaf, wanda duk yake so ya jinkiri ba sai ya zo ba, to ya jinkirinsa ya zauna a gida ya sallaci mai sallar azahar in lokacin ta yayi. Haka na a cikin ruwaya da Tabarani ya rawaito a cikin wancan hadisin da ya gabata, Ibn Majah shi ya rawaito shi. Hadisi na gaba kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jamul Kabir da lafazin ijtama idani ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idi guda biyu sun haɗu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yawmin fitrin wa juma'a, ranar karamar sallah ne kuma sai ta dace ranar juma'a ne. fa salla bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma aqbala alaihim biwajhihi fa qala, annabi alaihi salatu wassalam ya salla tare da su kuma ya fuskanto su, bayan an yi sallama ya fuskanto su da fuskarsa, fa qala, ya ce ya ayyuhan nasu, shi ya ku mutane, innakum qad asabtum khairan wa ajran, ika ku kun dace da alkhairi kuma kun dace kun samu lada mai dimbin yawa. wa inna mujammi'una, wannan sallar da kuka yi ta idi kun dace kun samu alkhairi mai yawa, kun samu lada mai yawa, amma mu za mu hada lokacin sallar juma'a yayi, za mu yi sallar juma'a. wa man arada an yujammi'a, wanda duk yake so ya samu sallar idi kuma ya samu sallar juma'a ma'ana a tare da mu, bal yujammi'a, to ya zauna lokaci yayi ya sallah ya hada tare da mu. wa man arada an yarji'a ila ahli bal yarji'a, wanda duk yake so ya koma zuwa ahalinsa ya koma. kaga jin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ya hutarce da al'umma. haka ne, to haka dabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. haka na daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama Allah wajahu, qala lamma ijtama idani fi yawmin, ya faɗa yayin da aka sami idi da juma'a sun haɗu a rana ɗaya, sai ya ce man arada an yujammi'a fal yujammi', wanda duk yake so ya haɗa sallolin nan guda biyu, idi da kuma sallar juma'a, to ya yi su. man arada an yajlisa fal yajlis, wanda duk yake so ya zauna, to ya zauna, kamar yadda Sufyan yake cewa mutumin da yake so ya zauna a gidansa ya sallaci azhar, to ya zauna ya sallaci azhar. haka na daga wanda aka rawaito shi daga Ibn Abbas da kuma wanda aka karɓo shi daga Ata bin Yasir, wannan ya nuna mana cewa a hadisan da suka gabata waɗanda aka ɗaukaka su zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam, da wasu aikace-aikace na sahabbai da ma maganganun da tabi'ai suka yi, wanda ba sai mun bayanin su ga baki ɗaya ba, ya nuna mana akwai hukunce-hukunce kamar yadda za mu ji a yanzu. na ɗaya, wanda duk ya halarci sallar idi yarkhasa lahu fi adam hudur salatul juma'a, an yi masa sauki in ya so ba sai ya halarci sallar juma'a ba. wa yusalliha zuhuran, to ya sallace ta azhar fi waqti zuhri, a lokacin sallar azhar. walakin wal afdalu an yusalli ma'an nas al-juma'a, ma'an nas al-juma'a, amma abinda aka fi so isallaci juma'a tare da jama'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. wannan shi yafi. in ka ɗauka wancan abin da aka faɗa a baya, ga distance tsayi ko ga wahalar tafiya, ba jirgin sama ba jirgin ƙasa ba mota ba babur ba keke, a ƙasa ne ko akan abin hawa, to akwai ta'ab, akwai wahala. yanzu fa
yanzu ma da abubuwa suka sake mammatsowa kusa a kofar gidanka ga masallacin juma'a nan sai ka ki samun wannan alkhairi ka ce ka wadata kuma ka tabbata wanda ya juma'a da ya fi ka lada abu na biyu sai suka ce mallam ya hadur salatul eid wanda duk bai halarci sallar idi ba fala tashmiluhu rukhsa wannan saukin da aka bawa cewa annabi ya ce wanda ya halarci sallar idi tunda da su yake ko su koma saboda waccan matsalar to an fitar da wanda bai halarci idi ba, wanda duk bai je idi ba to ba shi a ciki, shi dole sai ya je ya yi sallar juma'a waliza fala yasqutu anhu wujubul juma'a, saboda haka in dai bai halarci idi ba to sallar juma'a ba ta saraya a kansa ba. Kuma suka ce abu na gaba yana wajaba lallai ga limami na masallacin yi wannan sallar ta juma'a ba don komai ba don wanda bai samu zuwa idi ba ya halarce ta, ko da kuma wanda yake so ko da ya je idin shi ma ya halarta don ya samu lada, haka ne ko? Na'am. Sannan abu na gaba suka ce wanda duk ya halarci sallar idi kuma aka yi masa sauki cewa ba sai ya je sallar juma'a ba to zai sallaci sallar azahar bayan lokacin ta yayi. Dama babban matsalar a nan shine yadda wasu suka tafi akan cewa dukkanin wanda ya yi sallar idi a ranar ba sai ya yi sallar juma'a ba kuma ba sai ya yi sallar azahar a ranar ba, wannan kuskure ne kamar yadda za mu ji a gaba. Abinda wasu mutanen suke faɗa cewa sallar juma'a ta saraya da ita da sallar azahar a ranar idi, wannan magana ce da ifiya ba karɓaɓɓiya ba kuma ingantacciya ba. Dalili kuwa malamai suka ce sallar juma'a farilla ce saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'aw ila zikrillah. Allah madaukin sarki yana cewa idan aka kiran sallah ranar juma'a to ku yi gaggawa izuwa me ambatan Allah, shine a gaggawa dan aje a yi wannan sallar akan lokacinta. Kaga anan ai bai ce amma idan ranar idi ne kada a yi ba, babu wannan istisna, kuma ba a samu wani malami daga cikin malamai ko sahabbai daga cikin sahabbai ko tabi'ai daga cikin tabi'ai wanda ya istinbadi ya fitar da cewa anan an togace ranar idi ba. Ita kuma sallar idi fa ai kaga sallar idi ta ɗau'i ce, sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ce kuma sallar idi ta sarayar da sallar farilla, zai yi haka? Ba zai yi ba. Yasa waccan ruhusar wanda duk ya samu dama yake da lokaci kuma bai da nisa kuma ga shiga masallaci sai ya yi, yin shi ne aula. Ba yadda za a ce wai sallar nafila, sallar tatawu'i, sallah ta sunna ta sarayar da sallar farilla. Haka na suka sake cewa wanda duk ya faɗi cewa sallar farilla tana saraya da sallar idi to wannan faɗi ne da'ifi rannau ne, kamar yadda ɗaya daga wasu ba'adun waɗanda suka tafi akan wannan magana kamar Imamu Shaukani da yake ganin idan mutum ya sallaci sallar sallar idi ranar juma'a to sallar juma'a da sallar azahar ta sun saraya a kansa. Suka ce wannan magana ce ba karɓaɓɓiya ba. Suka ce sallah ta azahar wajibi ce a wannan ranar ga wanda bai yi sallah ta juma'a ba, izan ba a sarayen masa ba don komai ba kuwa. Suka ce ai ya tabbata daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a cikin Buhari da Muslim cewa wani bararabe ya tambaye shi dangane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta masa na daga salloli, sai ya ce 5 salawatun fil yawmi wal layla, salloli ne guda 5 Allah ya farlanta maka a dare da rana. Aga kenan da sallar
da cewa sallar ta saraya a ranar idi in ta dace da ranar juma'a, sai ce amma hudu ce ranar idi ne wanda ya dace da ranar juma'a. Amma annabi bai faɗa haka ba, kuma ba a samu wani daga cikin sahabbai ya zo yin bayani akan wannan hadisin ya zo da wannan istisna'in ba, babu shi. Saboda haka duk wanda ya kuskura ikiye sallar juma'a a ranar idi da ta dace da ranar idi, sannan ya kiye sallar azhar, ya tabbata wannan nauyin yana kansa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ɗauke masa ba har sai ya biya shi. Kana ganin dai mara lafiya an ce in ya rasa yadda yake ma ai ma alwala a fuskantar da shi alƙibla, balle kai lafiyar kalau kana tafiya kana komai haka kawai ka sarayewa da kanka abinda Allah da manzansa ba su sarayen maka ba. Kuma shi yasa lokacin da Ibn Zubair Allah ya ƙara yadda a gare shi izo yi sallah ta idi a ranar juma'a, lokacin sallar juma'a da ya yi sai jama'a suka fito suka to sai ya zama shi bai fito ba, kaga ya yi riko da wancan hadisin kenan ko. Amma su ai wayanda suka halarci sallah kuma kowa ya yi sallarsa shi kadai ta sallah ta azhar, kowa ya yi sallarsa, an gane ko, kowa ya yi sallarsa. Amma Ibn Zubair bai zo ya ce musu dan me kuka yi wannan sallar ba, ku dace ba haka bane, ba a yin sallar azhar, kowa ya yi sallarsa. Kamar yadda Ata ibn Abi Rabahin Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa sallabina Ibn Zubair fi yawmi idin fi yawmil juma'a, shi Abdullahi dan Zubairu ya yi mana sallah ta idi a ranar juma'a awwalan nahari, a farkon rana. Yace summa ruhna ila al-juma'a falam yakhruj ilaina, sannan muka tafi bayan lokacin juma'a yayi muka zo dan yi sallah tare da mu, amma falam yakhruj ilaina, bai fito zuwa gare mu. Fa sallaina wahdanan, sai kowa ya sallarsa shi kadai, azhar din kenan, kaga bai ce sun yi jam'i ba, shi kowa sai ya sallarsa shi kadai. Wa kana ibn Abbas bi Ta'ifa, a wannan lokacin Abdullahi dan Abbas yana Ta'ifa. Falamma qadimna, yayin da ya gabato ya zo Madina, zakarna zalika lahu, sai muka ambata masa ga abin da ya afku. Faqala, sai ce asaba sunna. Ibn Zubair ya abin da ya aikata ya yi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Dawuda ya rawaito wannan magana. Jama'a, a takaicewa mun ji hadisai da suka zo da asar, sannan mun ji maganganun da malamai suka faɗa. Mutum yana da zaɓi guda biyu, imma an ka samu sallar idi, imma ka ƙi kai sallar juma'a saboda ɗaukan waccan rusar ka yi azahar, imma kuma ka haɗa sallar idi bayan kai kuma lokacin juma'a yayi ka haɗa kai juma'a ka, in kai wannan ya fi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. An gane ya jama'a, saboda haka waccan mushakkar a yanzu ina cewa ta kau, waccan wahalar da annabi alaihi salatu wassalam ya kallawa al'umma ina ganin ta kau, amma duk da ta kau hukuncin fa yana nan. Saboda haka in mutum bai ba, to wajibinsa sai ya yi sallar idan in bai yi juma'a ba, wajibinsa sai ya yi azhar. Sannan abu na gaba, wanda duk bai samu sallar idi ba, to fa ba wannan hukuncin a kansa, hukuncin ya tsare a kansa, lallai sai ya yi sallar juma'a. Amma maganan nan ta cewa idan mutum ya yi sallar idi a ranar idi ba zai yi juma'a ba a ranar, kuma ba zai azhar ba, wannan gayar sahih, ba magana ce ingantacciya ba, da ifiyan magana ce. Jamhurul ulama ba sa kai, kuma duk wanda ya aikata haka ya tabbata ana bin sa sallah. Ubangiji Allah ka sami sallah lafiya, Allah kuma ka hore wa kowa abin da zai yanka, wanda kuma Allah bai bashi ba, Allah ya bashi wadatar zuci. Allah maimaita mana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.